masu kallon mu masu girma anan kuma ga mu mun zo daidai wani waje wanda ake ganin hankoki ne da suke bada ruwa haka irin kaman sanyi mai hukun su bada sanyi su waɗannan hankokin ruwa suke badawa kaman yadda kuke ganin su gashi nan an jera su suna feshin ruwan sanyi ne ga mutane waɗanda suke kaiwa da komowa daga haramin Imam Husaini alayhi salam a nan cikin garin Karbala. Kamar yadda kuke gani ga mutane nan suna bi idan yanzu a nan ana fama da zafi sosai. To wannan ruwan da ake fesawa daga jikin fankokin nan suna taimakawa wajen samar da sanyi da kuma natsuwa a cikin mutane waɗanda suke da yawa suke kuma kai kawo. A gefensu kuma akwai su kuma masu inda ake abin da ake kira wurin filin cikiya da sanarwa ne. Nan duk abin naka da ya ɓata, duk wani abu da baka gani ba, ko mutum in ya ɓata ba a san inda yake ba, bai san inda zai ga ƴan uwansa ba, to sai ya kawo su nan wurin. Su kuma za su cikiya, za ka zo nan wurin ka tarar da abinka kamar yadda yake, ba abin da ya taɓa shi. Ku ci gaba da kasancewa da Almizan TV domin ganin muhimman abubuwan da suke faruwa a wannan tattaki da ake yi a tsakanin Najaf da kuma nan cikin garin Karbala alayhi salam. Mai girma. Insha Allah, assalamu alaikum.